Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine sirrin da idan mutum yana zinace-zinace ana so ya daina, to za a yi amfani da wannan fa'ida. Barkanku da zuwa cibiyar addu'a da magani TV. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majmu'a. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kowa yana lafiya. Kamar yadda muka saba fito da manya-manyan asrar masu matukar muhimmanci, a yau wata fa'ida ce wacce muka duba muka gani ya kamata a ce an fito da ita domin jama'a su amfana da ita. Kuma ba wani abu ya saka muka fito da wannan fa'ida ba, duba da yadda zamani ya biya taɓarɓare da yawan zinace-zinace, ba babba ba yaro, manya da yara kowa. To shi yasa muka ga ya dace mun fito da wannan fa'ida. Kamar yadda malamanmu suka bamu tarihi, mun dai ji tarihi lokacin da Annabi alaihi salam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, lokacin da yayi Isra'i, to mun samu labari kun ji na ji yadda ake wa mutumin da ya kasance ga matan shi na sunna a gida, kuma yake neman na waje. Haka ita ma matar da ta kasance tana da miji kuma tana neman mazan waje, to duka-duka mun ji dai irin nau'i-nau'in azabobi da ake wa ire-iren waɗannan. To don haka kafin a je can ɗin, kai idan aka samu aka maka wannan ma, ai an taimake ka ala ayyi halin. Idan mutum ya kasance yana da irin wannan ɗabi'a, wannan mummunar ɗabi'a, ko abun yabo waye matar take so ya daina, ko kai matarka take ire-iren waɗannan ana so a dakule ta, to za a samu tufafin wanda yake zinace-zinacen, ko har da yawan ƙaryayyayi ma idan mutum yana yi. Don haka samu tufafinsa sai a rubuta wannan aya da zan karanta: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhilla lakum bahimatil an'ami illa ma yutla alaykum ghayra mahilli saydi wa antum hurum anna allaha yuhyikum ma yurid. Za a rubuta a jikin tufafin nasa. Idan aka rubuta wannan aya, bayan an rubuta haka, sannan kuma sai ka ƙara rubuta: Allahumma bihaqqi hadhihi al-ayati ash-sharifa amhu az-zina waz-zigu an qalbi wana dan wane, ko an qalbi wance ƴar wance. Sannan sai a rubuta: fa innaka fa'alul lima yurid wa anta arhamur rahimin. Yayin da ka kammala rubuta haka, sai a nannade wannan tufafi, sannan sai kuma a kuma karanta wannan addu'a kafa ɗaya a jikin wannan tufafi. Sai a je tsohuwar makabarta wadda ta aka daina amfani da ita, a samu tsohon kabari wanda ya fara lalacewa, sai a tona, ba sai an taɓo can ƙasa ba, sai a saka wannan tufafi. Lokacin da za ka saka wannan abun nan, sai ka faɗi ka ce yadda ka saka wannan tufafi a cikin wannan waje, Allah ya shafe son sha'awar zina a zuciyar wani ɗan wance, ko ɗan wane, ko wance ƴar wance a zuciyarsa, da kuma shaurin duk abin da kake so ya daina wanda bai dace ba, sai ka
saka a wajen sai ka rufe. To idan da ka saka wannan abu, to haka Allah zai shafe sha'awar yin wannan zinace-zinacen a cikin ransa, ba zai ƙara sha'awar wannan abun ba kwata-kwata. To wannan sirrin kenan muka ga gashi nan an fito da shi, sai a yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, daga Sahibul Asrar.